Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na mu gyara mata wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take daukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba yau ma mun zo muku da wata hanya mafi sauki da ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. To amma kafin mu je ga gundarin bidiyon muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kuma muna roƙo idan har wannan bidiyo ya burge ku da ku danna mana alamar like. To mu shiga ga gundarin bidiyon kai tsaye. A yau mun zo muku da wata hanya da za ku yi amfani da ita domin magance matsaloli da yawa. Misali, idan namiji yana fama da matsalar rauni ko kuma baya iya biya matan shi bukata haka, to ga wata hanya da za a yi amfani da ita wanda an yi amfani da ita da yardan Allah in dai ana shan wannan sinadari kullum to insha Allah tsawon kwanaki kaɗan zan iya cewa zuwa kwana 3 ko sati, to da yan Allah za a fara ganin canji a wannan matsala din, wanda shi wannan sinadari na farko aikin shi kenan. Sannan kuma idan mace ma tana so ya zama ta samu ƙarin ni'ima sosai a jikinta da kuma samun ƙarfin sha'awa haka, za ta yi amfani da wannan sinadari ɗin domin ita ma ta magance wannan matsala ɗin. Kun ga sinadari ne wanda zai iya aiki a jikin maza sannan kuma zai iya aiki a jikin mata bai ɗaya. So yanda za a haɗa wannan sinadari ɗin, idan kina so ki haɗa ko idan kuna so ku haɗa, ba wasu abubuwa kuke nema masu wahala ba, abubuwa 2 zuwa 3 kuke nema, abubuwa 3 ma zan ce kai tsaye. Na farko za a nemi kokomba, idan aka nemi kokomba sai a nemi karas, idan aka nemi karas sai kuma a nemi ayaba. Abubuwa 3 nan su za a nema. Idan kika samu kokomba ɗinki ko kuka samu kokomba ɗin kuka wanke ta sosai, ya zama na an wanke wannan kokomba ɗin sosai ta fita, sai a ajiye ta, sai a nemi karas shi ma bayan an wanke shi sai a kankare bayan shi, a kankare bayan shi. Idan aka kankare bayan shi shi ma karas ɗin sai a ajiye shi a gefe, sai a samu ayaba ita ma sai a ɓare ta. Idan aka ɓare ta ya zama na zallan naman ayaban sai a ajiye. In aka nemi karas ɗin kamar guda 3 ko guda 2, aka nemi kokomba kamar babba mai ɗan girma guda 1, sai a nemi ayaba kamar guda 2 haka ita ma. Wannan abubuwan su za a nema. Idan aka samu ita wannan kokomba ɗin sai a yanka ta ƙanana, ƙanana inda za ta yi daɗin blending. Idan aka yanka ta sai a ajiye ta, sai a nemi karas ɗin nan shi ma a yanka shi ƙanana shi ma yanda zai yi daɗin blending, sai a ajiye su. Ayaban nan ma sai a yanka ta ƙanana. So idan aka haɗa sai a ɗebe su gaba ɗaya sai a sa a blender ko kuma a malkaɗa su. Zaki idan kina da injin ki mai tsafta da kika tabbatar ba datti, zaki yi amfani da shi ki malkaɗa wannan sinadari. Kuma ba za ki yi amfani da blender. Na san akwai blendodi kala-kala na Hausa, akwai karama akwai babba, wanda duk mata kun san yadda ku sarrafa su domin ku yi blending ɗin abubuwan ku kai tsaye ba tare da kun sha wata wahala ba. To idan aka samu wannan sai a zuba su gaba ɗaya a cikin blender ɗin nan, sai a yi blending ɗin su sosai. Idan aka yi blending zai zama da za su haɗe gaba ɗaya, za a ɗan iya ƙara ruwa kaɗan, sai a yi blending ɗin su yadda za su yi blending su haɗe gaba ɗaya. Za ki ga ya yi kauri sosai, ya zama na ruwa ne mai kauri. Idan ya zama na ruwa ne mai kauri sai ki juye shi a kofi. Idan kika juye shi a kofi, to wannan sinadari ana so ku sha shi minti 20 kafin ku kwanta ko minti 30 kafin ku kwanta. Da dai ma ko da zuwa awa 1 ne kafin ku kwanta, insha Allah wannan sinadari ba zai zama na ya damu mutum ba. Amma dai da yardan Allah in dai an yi amfani da wannan sinadarin za a ji canji a jiki. Kun ga wannan karan kamar mun karkata ne, muna ɗauko abubuwa wanda suke mun san su sosai amma kuma ba mu san tasirin su a irin wannan matsalolin ba. Kawai dai mutum ya sani zai siyi karas ya ci idan yana marmari, ko kuma zai nemi lemo ya sha idan yana marmari, ko kuma za ta siyi kokomba ko zai siyi kokomba ya ci ko ya sha idan yana marmari. To ga wasu sinadarai, ga wata hanya mafi sauki da ku yi amfani da ita domin ku magance matsalolin ku kai tsaye. Kun ga yanzu kenan kamar an ƙara ƙarfin gwiwa ne yadda za ku haɗa sinadari da kanku, ko kuma yadda za ki haɗa mai gidanki jus, wanda ke shi yana tunanin jus kika haɗa mara mai daɗi, ke kuma kin san abin da kika haɗa mara, wanda in dai kun sha wannan sinadari da yardan Allah a ranar da kuka sha, to lallai sai kun mana addu'a sosai kuma kun shi mana albarka, kuma kun gayyato wasu su zo su ci gaba da kallon bidiyoyinmu
da muke ɗorawa akai-akai. Insha Allah wannan sinadari za ana shan shi ne minti 20 kafin a kwanta bacci. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Mun gode, mu haɗa a bidiyo na gaba.